idan mutum yana neman kuɗi ne talaka bai da shi sai ya ɗauka duk jin daɗi yana wurin masu kuɗi, shi kawai ya samu kuɗi ya huta. Idan mutum yana layin neman wani mulki ne ko wani matsayi ko ta kujera sai ga kaman wani da yake kan kujerar nan ya gama, in kana so ka huce fushinka ka hau wannan kujerar. Idan mutum ilimi yake nema sai ga su malam wani ai kai ni na zama malam wani ai na caba, shikenan shi ya gama kawai. Idan mutum neman haihuwa yake, in mutum aure yake nema, duk abin da mutum yake nema sai ga kamar masu shi sun cinye. Haka ne? To ba haka bane. Ba haka bane. Bari faro daga ƙasa. Wanda yake neman aure ya ɗauka ai masu aure ba su da matsala. Ka tambayi masu aure, ka tambaye shi ka ce masa da kafin ka yi aure da bayan ka aure wanne ne matsala. Ku marasa aure ba za ku gane akwai matsala ba, amma wallahi ka tambaye su salhu za su gaya maka, musamman sabbin auren nan da ba su gama gane ya duniyar take ba har yanzu ba su gano equation din ba.